Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ina kwana. Na kwana. Lafiya lau. Ya yara. Lafiya kalau. Ya ina. Lafiya. Ya gogo. Kai dala kana warin giya. Kai shawu ne. Ba giya na shawa. Ba na shan giya ni. Ba kazami bane. To ya akai kar ka fado kaina. Na so ka taimake ni da Allah. To me zan ma? Ni gaba daya na kidmantu, na rikitu, na addabantu, na yamutsantu, na birkitantu, na takurantu, na yamutsantu, na cutantu, na birkitantu, na rudanantu. Dukai kadai. Abun ma nema yake ma ya fara sani ma ina zargin kaina. Kai ku akan me? Na ga gaba ɗaya mutanen garin nan ma suna kama da ni. Kowa na garin. To tsoron da nake yi karin jama'an kama wani in yi tunanin ni ne. Ƙarshen ta kuma ba ni bane. Sai a samu zanga-zanga da tashin hankali a cikin al'umma ko? Ya kamata ma a yi kai kadai. To yanzu taimako nake so ka mun. Kai ma ka taimaki ƙasanka ka kwantar da tarzoma da tashin hankali. Ina jin ka. Na so ne ka zana ni ta yadda na rike hotona da na ga mutum ma in ba ni bane zan gane sai in yi tafiya na ko? Kai yanzu kai da kanka ba za ka iya gane kanka ba har sai ka gane daga hotonka za ka iya gane kanka. Yawana. Ka ci fefan kuloti kuma ka ci lensin ina. To yanzu lens din na gyara ko zanen na yi? Zanen da zan yi maka shi zai fito ma da lensin idan ka. Sweet! Ta yadda za ka gane kanka da kanka. Allah ya. Tsaya daidai. Allah ya. Juya. Karka mun tusa da Allah. Karka ce. Ya ciyawa. Da Allah karka dame ni da Allah. Ba ka ce amma zanan ba kuma. Ba sai na duba ko ina naka na zana ba. To yanzu me zama? Baka gama ba. Ka ya ciyawa. Kan sa ciyawan a ciki. Ba na. To yi kuka. Yayi. Juya can sosai, juya. Daga hannunka sama. Na dama. Karkace sosai. Ka karkace sosai. Allah mun baraka mun baka gama. Na gama. Zane yayi kyau fa. Kaga yanzu zaka gane kanka. Kai zai bani kudin. No. Ka abin da kake da shi. What? Ka bani wani abun wiwi ko shawi. Ba kudi ne zan baka na dawo anjima. Je ka. What? Kom, boleh.
Wannan bai kama da ni ba. Kai wannan dan ajin mu kaza na yi. Wai Alhaji nan kaga karkace mu yar bai. Yawan wana. Dan ajin mu na primary ba. Kuma wannan yayi kama da hancin shi ne. Dan ka gan shi dan guntu gajere. Shine zaka zana kafan shi a kusa da bakin shi. To ka dai san wannan ya fi barkono yaji, ya fi zugan da yaji, ya fi miyangu yaji. Sai na gaya mar zai zo ya rushe gidanku gaba daya, ya mai da gidanku filin kwallo. Su Ahmad Musa zuwa garan dasu mai fika. Saboda rushe-rushen da yake a gari sai ya mai da gidanmu filin kwallo? Kaga kar ka gaya masa da Allah.